Assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiya ta a cikin wannan tasha tawa da nake wayar da kan mutane akan al'amura da suka shafi muhalli, sinadarai da kuma tasirin su sinadaran ga muhalli da rayuwar bil'adama. A yau na zo zan yi muku bayani akan wani abu da yake da matukar muhimmanci ga muhalli. Shi dai wannan bawon abarba da nake ta muku bayani, wannan kuma kamfani da kuke gani suna amfani da shi domin samar da plate, wato abinci wanda ake kira da falan ɗaya, wato idan ka ci ka zubar da shi. Za ku san abin da ake cewa falan ɗaya domin akwai kofi da ake cewa disposable cups wanda ake sawa akan dispenser, wanda da ka sha ruwa to sai ka yadda shi, ba ka bukatar ka ajiye wani ma ya sake sa bakinsa. To yanzu an ci gaba, ana yi disposable plate domin a kula da muhalli. Sannan wannan kimiyoyin duk da ne muku bayani na amfani da ganyen abarba